Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar tawa. Wannan ita ce shahararriyar motar da wato wannan jarumi da kuka sani da Adam A. Zango wanda ake kira da Prince ya siya. Sai dai wasu suna raɗe-raɗin cewa Alhaji Kashim Shettima ne ya bashi wato Deputy wato Vice President shi ne ya bashi wannan motar. Wasu suna cewa da kuɗinsa ya siya. Inda yake cikin farin ciki yake kuma cikin alheri wato a ranar Alhamis mai kamata yau. Shin me za ku faɗa a masoyan Adam A. Zango? Faɗa abin da za ku faɗa a comment section. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Wai 80 saboda abun duniya. Wai shi ya koma ya fita daga cikin yankin Fulani. To ai boss ni nan da nazo saya ta akai fa. Boss alhamdulillah. Boss Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki, muna godiya sosai ga sabuwar mota nan da kuke gani mai girma boss ya buɗe ta filfil masha Allah. Allah ya ƙara arziki. Aska cikinta maka gani, kaga cikinta nan si wane yaro wane yaro masha Allah. Allah ubangiji ya sa a kashe lafiya. Allah ya ƙara arziki sa. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyo. To kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa wannan tasha ta mai albarka ta labarin duniya. Za mu ci gaba da kawo muku sababbin update akan abin da ke faruwa tashar Kannywood. Mun gode.